Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da zuwa tashar mu ta Musa Tech. Kamar yadda aka saba, mun saba kawo muku abubuwa na ilimi da ƙaruwa a wannan tashar tamu. To a yau, na zo ne na yi magana akan yadda za ka haɗa frame na wayarka. Idan tutorial kake yi, ka dinga sa bidiyon ka a ciki na screen recording. In kai screen recording ɗan frame ɗin nan da ake sakawa waya ya zagaye wayar, wato ko hoton wayar ka ne za ka same shi, kuma ka sa masa frame ɗin yadda idan kai bidiyo za ka sa shi a gefen bidiyon naka ya dinga tafiya tare da bidiyon naka. Idan yau ne zuwan ka channel ɗin na farko, ka dana subscribe. In ka yi subscribe, ka taɓa alamar like. Mun gode. Mu je a fara bidiyon da kai.
Wani abin da na koyar a cikin bidiyon nan, na koyar da shi ne don ilimi. Ina fatan kun amfana da shi, kuma ba zai zama hanya wajen cutar da wani ba. Na gode.